annabi yana murna Allah ya bashi ɗa namiji, sai ya zo ya tara zai cika, sai ya rungume shi yana hawaye. Sai sahabbai suka ce, me wannan ya Rasulallah, kai da kake hana mu kuka kuma kai kana yi? Sai ce, innal aina tadma wa innal qalba yahzan wa la naqulu illa ma yuridu rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Je ido tana hawaye, zuciya tana jin zafi, amma ba za mu faɗi wani abu ba Allah sai abin da ka yarda da shi. Hakika na ji zafin rabuwa da ɗana. Yayin duka suka ƙare sai ƙwaya ɗaya. Lokacin da ya ce mata Fatima, ya ce mata Fatima saura kaɗan a kira ni, sai ta fashe da kuka, sai ya mata raɗa ɗaya kunnanta, sai ta yi dariya. Daga baya na Aisha ta ce, na ga babanki ya miki raɗa kin yi kuka, ya kuma yi miki raɗa kin yi dariya, me ya ce miki ne? Ta ce min yayi saura kirs in cika, sai na yi kuka. Sai ki kwantar da hankalinki, na roki Allah saboda wannan musiba da za a ɗora miki a naɗa ki shugaban matan gidan aljanna, kuma Allah ya amsa ya baki wannan matsayin. Wata 6 tsakaninsu ta cika.